Assalamu alaikum. God have mercy. Bari go gani ban Allah nan ya zo kafa da kafa domin a mai frank akan budurwar shi. Yauwa akan me yake so a ma frank? Suna ce min frank a gano budurwata mu nawa ne samarin nata. Okay, kana so gano ku nawa ne? Suna ce gano. Okay, me sunan malamin? Sunana Mustapha. Okay, ta kuma fa? Indatu. Okay, ta samu na lambar ta nan. Assalamu alaikum. To aikin gane so muke ki gaya mana sunan saurayin kawai. To aikin ga saurayin ki ne kuma ya ce ki kaɗai ce masoyiyar shi. Dan Allah ki gaya mana sunan shi saboda muna son kin gane su wannan kyautan ne. Me sunan shi? Kina da samari da yawa kenan. To ai kin gane kin ga fa mun sa speaker ne yana jin me za ka ga mu gashi. Ta kace. Lemon parankui. No.